أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ya ina ma kowa fatan alheri tare da fatan kuna lafiya insha Allahu muna so mu ɗan yi wata 'yar faɗakarwa akan wato ainihin wani bidiyo da yake yawo jiya da yau ma na ga yana ta ɗanyi yawatawa wanda Jafari ya magana bayyana DEX da maganar tokenization. Allah Ubangiji ya shige mana gaba ya riko da hannunmu. Allah ya ba mu sa'a. Da farko ina mai ba da haƙuri ga duk wanda ya ji wannan voice ƙila sai ya ji abin ya yi masa ba yadda yake tsammani ba. Ina mai ba da haƙuri. Sannan da cewa ni wannan na faɗi fahimta na ne. Za ta iya yiwuwa wallahi al'azimi ina kan kuskure Allah Ubangiji ya shiryar da mu a daidai. Ba na ce abin nan da zan faɗa ba shine lallai. A'a, fahimta ta ce akan abin da ya faru aka ce in yi magana a kai. Ba lallai ba ne ta zama daidai, za ta iya yiwuwa ina kan kuskure Allah Ubangiji ya datar da mu akan abin da yake daidai. Da farko na yi tunanin to bari mu fara ɗauko maganganun da shi Malam Jafaru ya yi. Mu fara bin su tukunna mu ji. Wanda a ciki inda yake da buƙatar a yi ƙarin haske sai a yi. Da farko a wannan bidiyo Malam Jafaru ya ce congratulations, ya ce yana taya ku murna. On ya ce akan cewa today we are launching the tokens of the winner project. Ya ce yau za mu gabatar da token na project ɗin da suka samu nasara. And expect to see them. Sannan ku sa ran za ku ga waɗannan tokens na project ɗin da suka yi nasara on your wallet. A cikin wallet ɗinku immediately nan kusa. Sannan ya ƙara da cewa I think it will take 24 to 48 hours today. Zai iya ɗaukar su awa 24 ko awa 48 daga yau. Kafin me? Kafin ku ga waɗannan token na project sun bayyana a cikin wallet ɗinku. A jiya da ya maganin ya ce tomorrow, ya ce gobe, the team will finalize that. Team na Sidra Digital Asset za su kai ƙarshe wurin yanke shawara. Ya ce and hopefully sannan cikin kyakkyawan sa rai. After that, bayan su wannan team na Sidra sun yanke shawara, we can start the exchange. Daga nan za a fara ne hada-hada. Da ya numfasa sannan ya ce for now, ya ce a yanzu, there is no money value on to exchange with it. Ya ce babu wasu kuɗi masu ansa sunan kuɗi da suke da daraja irin ta kuɗi da za a yi exchanging ɗin wa'annan token ɗin da wato ainihin project ɗin da su. Ina fata an fahimta. Cewa a yanzu, for now a yanzu, there is no money value on to exchange with it. Babu kuɗi daraja irin ta kuɗi da za ka ce ka canza su da wannan coins ɗin. Ok, to yaya za a yi kenan? Ya ce but you can swap. Amma za ka iya yin swafi between tokens of project A. Tsakanin token na project A and the token of project B. Zuwa ga token na project B. Cewa da ya no money value yet. Babu kuɗi da aka sa wanda za ka iya swapping na wannan token ɗin da aka baka a yanzu. Sai dai ya ce me za ka iya swapping tsakanin token A da token B. Ma'ana za ka iya yin trading kenan na coins ɗin a tsakankaninsu. Ina fatan an fahimta. So a inda abin yake shine, idan yanzu muka wayi gari kuka ga token na kowane irin project da kuka yi investing ya bayyana. To wannan token ɗin idan DEX ɗin ta bayyana in ka shiga cikin DEX sai dai ka iya swapping da shi. Ina fatan ka fahimta. Ba za ka iya ka ce ka yi swapping ka mai da shi kuɗi ba ka fidda.
A daidai nan akwai ƙarin bayani a ƙarshen voice ɗin akan wannan batun. Sai maganar Jafari ta gaba ya ce not all the token will be released. Kuma sannan ka sani ba gaba ɗaya coins ɗinka za a baka ba. Ma'ana shine idan kai investing na sidira 500, wannan sidira guda 500 sai aka ce za a baka token na wani project guda 5,000. To a yanzu za su baka 1,000 ne. 4,000 na hannunsu. Ba za a baka coins ɗin gaba ɗaya na project ɗinka ba. Nan ma wata hikima ce suka yi da dalilai guda biyu wa'anda ya sa aka yi haka za mu yi bayaninsu. In ma dalili na farko suna tsoron su baku gaba ɗaya kuma ya zamanto sun ba da wata dama da za ka iya cefanar da shi a koma bumburutun shi. Shi yasa suka ce ba za su baka shi gaba ɗaya duka ba. Za su dinga tsakuro maka. Sun tsara project ɗin ya zama yana tafiya akan wasu dokoki da matakai. Dokokin shine kowane project misali yana da dokoki mu ɗauka guda 5. Mataki na farko kaza, mataki na 2 kaza, mataki na 3 kaza, mataki na 4 kaza, mataki na 5 kaza. To duk matakin da wannan project ɗin ya kai sai a ƙara maku coins. Duk matakin da wannan project ɗin ya kai sai a ƙara muku coins ɗinku. Duk matakin da project ya kai sai a ƙara muku coins ɗinku. Har ku waye gari wannan project ya kai ƙololuwar matakinsa hayya za a fara gudanarwa sannan a baka coins ɗinka na ƙarshe. Ina fata an fahimta. Shine not all the tokens will be released. Ba gaba ɗaya za a baku coins ɗinku ba. So let's say a token for a project X you will get only for milestone 1. Ya ce ka ɗauka cewa idan za a ba da token na wani project X wanda bai faɗi suna ba, ya ce to wannan coins ɗin da za a baka na milestone ɗinsu ne na farko da suka kai, shi ne za a baka. Idan suka kai milestone na 2, su ma sai a ƙara tsakuro ma. Not all token will be given out at once kenan. Ba wai za a baku coins ɗinku ba ne gaba ɗaya. Misali idan kana ƙarƙashin wani project, za ka samu token ɗin wannan project ɗin ne only na milestone 1 idan an gama shi. Idan aka je milestone 2 shi ma za a ƙara baka. Idan aka je milestone 3 shi ma za a ƙara baka. A milestone 4 za a baka da haka har sai an kai ƙarshe ya zamanto wannan project ya fara aiki. Saboda haka sai Jafari ya ce, if the team achieves the next milestone, idan wannan team ya je ya samu nasarar cimma milestone na gaba, they will release the same amount to your wallet. Za su ƙara sakan maka wani amount ɗin a cikin wallet ɗinka based on your participation daidai gwargwadon yadda kai participating. Ma'ana yadda kai investing. Sai ce make sure that ka tabbata cewa you and the team da kai investing da kamfanin work hard to achieve this. Kun yi aiki tuƙuru wurin ganin kun cimma wannan abu. Sannan ya ce, we all are waiting to see the good result and good luck everyone. Ya ce muna jira mu ga sakamako mai kyau sannan muna muku fatan alheri fatan nasara ga kowannenku. Sannan ya ƙara da cewa we will provide the domain names. Za mu ba da domain names kyauta ko kuma bisa tsarin da suka tsara ga waɗannan project. The hosting capabilities. Sannan za su ba da duk wani abu da ake da bukata ga hosting na shi wannan wato ainihin project ɗin. Ma'ana idan kana buƙatar application za a ƙirƙirar ma. Kana buƙatar wani website ne za a ƙirƙirar maka. Sannan za a ba da service installation ga waɗanda suke da buƙatar nasu na karan kansu. To wannan shi ne kaɗan daga cikin ko in ce abin da shi Malam Jafaru ya faɗa a wannan bidiyo da kuka ga yana ta yawo. To kenan idan kun fahimta ba wai sidira za su shiga a je a fara swapping ɗin sidira ba ne ana fidda daloli ana fidda kaza. A ni fahimta ta kenan. Allah Ubangiji ya sa fahimtar tawa ya zamanto cewa ta samu wato ainihin ƙarin matsayi. Ma'ana shi ne ya zamanto cewa wa'annan abubuwan da suka faɗa abun ya ƙaru mu dawo mu ƙara yi muku bayani akan gaskiyar abin da yake faruwa ɗin. Idan aka shiga kasuwa yau idan DEX ta fito ko yau ko gobe shine abin da ya ce yau ko gobe to za ku ga
wannan coins an tutturo muku to kun ji dama za a baku wani kaso ne. Duk in aka kai wani mataki a ƙara tsakuro muku. Duk aka kai wani mataki a ƙara tsakuro muku. To idan ta bayyana da wannan token naka, misali ka je ka yi investing a GLN ko a Falcon Bay ko a online marketplace ko a eWeb ko a ma wane irin abu ka je kai investing, to za ka iya swapping tsakankanin waɗannan coins ɗin. Ƙila ka yi investing a Falcon Bay, yanzu kana so ka koma GLN. Token ɗin da aka baka na Falcon Bay sai ka je kai swapping ɗinsa da token ɗin GLN. A nan nake ƙara ba wa jama'a kuma shawara da cewa ga wa'anda su kuma bai su yi investing ba, to still suna da dama. Damar shi ne cewa za su iya sidiransu yanzu su kuma su shiga cikin wato ainihin DEX, su swapping ɗin sidira da wani wato ainihin token na wani project da yake da bukata ya yi investing a cikinsa. Ƙila baka investing a GLN ba sun tafi, baka yi a Falcon Bay ba sun tafi. To su dama waɗancan da suka yi su ne ake ce ma me? Early contributors. To yanzu kai ma za ka iya zowa idan aka saki token na GLN sai ka siya, sai kai holding, sai ka siya sai kai holding. To abin da muke fata a nan shi ne ya zamanto cewa wannan kuɗin, wannan token ɗin bai da daraja irin ta kuɗi. Abin da muke fata shi ne ya zamanto cewa ba shi da kima da za a ce a wato ainihin siyar da shi akan farashi kaza. Amma sidiran namu idan ya bayyana a DEX ɗin, to shi ya zamanto za ka iya swapping ɗinsa da sauran cryptocurrencies da aka sa a cikin DEX ɗin. Don a zahiri ba baya yiwuwa ba ne. Bai kamata ba a ce DEX ta bayyana babu Bitcoins, babu Ethereum, babu duk wa'annan coins ɗin da aka yi ta fafutukar kwanaki can baya da daɗewa da muka ga an ɗaɗɗaura an yi connecting da su. Ya kamata a ce duk sun bayyana a cikin DEX ɗin. To idan kuwa sun bayyana, to ya kamata sidiranmu da sauran wannan ɗinmu, sidiranmu ma ɗauki sidira ya zamanto cewa shi ma za ka iya swapping ɗinsa da wasu daga cikin coins ɗin da suka bayyana. In kai swapping kuma ya koma wani coins, to wannan coins ka kai tsaye kana iya tura shi zuwa wata exchanger, daga can ya zama nama. Ina fata an fahimta. So saboda haka wannan shi ne a taƙaice. Babu wani isasshen bayani da za a iya yi wanda ya wuce dai a fassara muku abin da ya faɗa a muku wannan bayanin. Saboda haka kada ka yi tunanin wai da an shiga swapping kawai shi kenan face-face cikin kuɗi ake. Ka je ka ƙara sayan sidira, ka sai da coins ɗinka kaza ka siyi sidira saboda za a shiga swapping DEX za ta bayyana. Ba da ta bayyana kuɗi ba ne, haka ya faɗa. Wannan token ɗin ba bayyana shi na nufin kuɗi ba. Mu bi a hankali. Mu jira yau zuwa gobe abin da duk ta bayyana a ciki za mu gani, kuma duk abin da ya kamata a yi bayani za a yi bayani insha Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mana albarka, ya riko da hannunmu ya shige mana gaba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.